Did you and the Osgood, can you please give me an account of the night of the coup in Kaduna? Well, it's rather something like the longest day. We started this off on the night of the 13th of January, when a night exercise was planned by the military college, which I command. We took our troops to the ground and taught them how to unite. A cikin shirin namu na yau zamu duba juyin mulki na farko da ya gudana a Najeriya kuma shine juyin mulkin da aka fi zubar da jini a Najeriya. Zamu amsa tambayoyi da suka hada da wani ne dalilai waɗanda suka gudanar da wannan juyin mulki suka bayar. Shin su wane ne waɗanda suka gudanar da wannan juyin mulki? Shin an gurfanar da su a gaban kotu an hukunta su kamar yadda ake hukunta waɗanda suka yi juyin mulki? Wani irin tasiri wannan juyin mulki na farko yayi a Najeriya? Wannan juyin mulki dai ya gudana ne karkashin jagorancin Major Chukwuma Kaduna Nzego. Bisa ga al'adar juyin mulki ba a saka masa rana sai a shirya tsaf a jira dama ta samu. Wannan damar ce kuwa ta samu ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966. A wannan juyin mulki an zubar da jini sosai. An kashe manya-manyan jagororin siyasa da kuma manya-manyan sojoji. A lokacin da aka gudanar da wannan juyin mulki, Najeriya dai tana rabe ne gida hudu, kamar dai ka ce jihohi hudu ne a lokacin a Najeriya. Jihohin kuwa sun hada da shiyar arewa, shiyar gabas, shiyar yamma, sai kuma yamma ta tsakiya. Kowace shiya tana da premier nata, kamar dai ka ce gwamna. Laduka Akintola shine premier yamma, yayin da Sa Ahmadu Bello Sarautar Sokoto shine premier arewa. Shi kuma Dr. Michael Opara shine premier gabas. Dennis Osadebe shi kuma shine premier yamma ta tsakiya. Masu juyin mulkin sun tsara komai yadda za su kashe waɗannan premier. Tsarin sun kuwa ya tafi daidai yadda suka kashe premier yamma Akintola a garin Ibadan, wanda ita ce headquarter shiyar yamma a wancan lokaci. Sun kashe shi ne kuwa a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966. Shi ma Sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda shine premier arewa, an kashe shi ne a wannan rana. A lokacin da aka kashe Sardauna, yana da mata ne guda uku. Daya daga cikin matarsa Hafsatu ita ma masu juyin mulkin sun hallaka ta. Waɗanda masu juyin mulkin ba su kashe ba kawai su ne Dr. Michael Opara da kuma Dennis Osadebe daga cikin premiyoyin guda hudu. Baya ga premiyoyin da suka kashe, sun kashe manya-manyan jigogin siyasa da kuma na soja. An kashe Sa Abubakar Tafawa Balewa, wanda shine Prime Minister Najeriya na farko kuma na ƙarshe. An kashe Abubakar Tafawa Balewa ne a Lagos, amma sai bayan kwana 6 da kashe shi aka gano gawarsa a gefen hanya. An binne gawar Sa Abubakar Tafawa Balewa a jihar Sartaihuwa ta jihar Bauchi. Baya ga Abubakar Tafawa Balewa, masu juyin mulkin sun kuma hallaka Festus, wanda shine ministan kudi na wancan lokaci. Shima sun hallaka shi ne a jihar Lagos. Shima Brigadier Samuel Ademolego sun hallaka shi. An ce masu juyin mulkin sun kashe wannan babban jami'in soja ne a lokacin da ke kwance a gadansa. Ita ma matarsa Latifa Ademolego sun hallaka ta. Sauran waɗanda aka kashe sun hada da Brigadier Zakariya Mai Malari, Lieutenant Colonel Abogula Gema, Lieutenant Colonel James Pam, Lieutenant Colonel Otho Unogwe, Lieutenant Colonel Kuru Muhammad, sai kuma Ahmed Musa, wanda shine babban na halin daman Sa Ahmadu Bello a kan sha'anin tsaro. Sai kuma direban Sa Ahmadu Bello Ahmad Fatagi shi ma sun hallaka shi. Sai kuma Zarumi Sardauna. Sauran waɗanda aka kashe sun hada da Colonel Rab Shodonde, PC Yohana Gakawa, PC Hagai Lai, PC Apan Anduka, Last Corporal Musa Nimzo,
sai kuma Philip Lawande shi ma wani jami'i Dara Mola Oyegoke ya rasa ransa a wannan juyin mulki shi wannan jami'i an bayyana cewa ya taimakawa Kaduna Nzego wajen kashe Sardauna amma a bisa rahoton da ƴan sanda suka bayar a wancan lokaci Nzego shine kashe wannan jami'i da hannunsa har zuwa yanzu dai babu wani bayani kan dalilin da yasa Nzego ya kashe shi bayan shi ya taimaka masa wajen kashe Sardauna a takaice dai sai da mutane 22 suka rasa rayukansu a wannan juyin mulki wannan kuwa shine juyin mulki da aka fi zubar da jini a Najeriya tun daga wannan juyin mulki har yau din nan Najeriya bata dawo daidai yadda take ba a lokacin da aka yi wannan juyin mulki Dr. Nnamdi Azikiwe wanda shine shugaban Najeriya yana hutu a kasashen waje shugaban majalisar dattawa Nwaforizo shine mai rikon shugaban kasa a wannan lokaci Nwaforizo ya sanar da Nnamdi Azikiwe cewa ga abin da ke gudana a Najeriya daga nan Nwafo ya kira taron gaggawa da manya-manyan hafsoshin soji na Najeriya a nan ne kuwa babban jami'in soji Akunyi Iransi ya karbi mulki ya zama shugaban Najeriya na farko na soji Iransi ya ci gaba da mulki amma mulkin sa bai yi san kwana ba saboda wasu sojoji daga arewacin Najeriya sun hallaka shi The information at my disposal the cabinet decided to transfer power to him as the general officer commanding the armed forces. It means an abdication of power. And since and it means then the suspension of the president, the prime minister, the four regional governors, and the four regional premiers. In other words, the civilian authorities have found it impossible to maintain law and order. And have transferred same to the military authorities until law and order can be maintained. Kafin mu ci gaba, idan kuna jin daɗin wannan shiri, muna roƙon alfarmar danna mana subscribe. A shirin mu na gaba, zamu kawo bayanai yadda sojin Arewa suka dau fansa na kisan Susa Ahmadu Bello. Akwai wasu tambayoyi da suke buƙatar amsa game da wannan juyin mulki. Na farko, shin masu juyin mulkin sun garzaya gidan rediyo sun sanar da cewa sun yi juyin mulki ko a'a? Amsar ita ce, Major Chikuma Kaduna Nzego ya yi tsammanin cewa abokin aikinsa a wannan juyin mulki Emmanuel Mfajuna wanda shi yake Lagos zai garzaya gidan rediyon Najeriya ya bayyana cewa sun yi juyin mulki Nzego sai ya fahimci cewa Mfajuna fa ya gagara zuwa gidan rediyon Najeriya da ke Lagos domin ya bayyana cewa sun yi juyin mulki saboda akwai wasu sojoji a Lagos da suka kange shi da ya fahimci haka kuwa sai sauri ya shirya jawabi ya garzaya gidan rediyon Kaduna inda ya yi bayanin cewa sun karbi mulkin Najeriya wannan bayani nasa a gidan rediyon Kaduna kuwa an yi shi ne da misalin karfe 12 na dare tambaya ta biyu kuwa ita ce waɗannan dalilai waɗannan masu juyin mulki suka bayar na yin wannan juyin mulki a cewar masu juyin mulkin sun gudanar da wannan juyin mulki ne saboda cin hanci da rashawa da ya katutu a Najeriya sun kuma ƙarfafa cewa ministoci da shugabannin Najeriya na wancan lokacin suna fantamawa yadda suke so sannan kuma suna yin giwa ta fadiwa dukiyar al'umma saboda haka a cewar su ya dace a ce sun hallaka dukkanin waɗannan shugabannin Najeriya domin a samu sabuwar Najeriya amma wannan dalilin suka bayar ya sha suka kan cewa babu wani cin hanci na azo a gani da har za a iya hallaka waɗannan shugabanni tambaya ta gaba shin an gurfanar da waɗanda suka yi juyin mulki a gaban kotu amsar ita ce a'a ba gurfanar da su ba
gwamnatin Iransi ta kauda kanta ta ki gurfanar da waɗannan wanda suka yi juyin mulki. Mafi yawancin su ma an kama su ne aka tsare su, daga baya aka sake su kuma aka maida su aikin su na soji. An bayyana cewa ma yayin da waɗannan sojoji suke tsare a gidan yare, albashin su ko ba a yanke musu. Rashin gurfanar da waɗannan sojoji da suka yi wannan juyin mulki na daga cikin manyan dalilan da suka haddasa kifar da gwamnatin Iransi. Tambaya ta gaba, menene tasirin wannan juyin mulki na farko a Najeriya? Wannan juyin mulki shine babban dalilin kin amincewa da juna da kuma kyamatan juna na wasu kabilu a Najeriya, musamman kabilar Ibo da kuma sauran kabilun Najeriya. Ga yan arewa suna ganin wannan juyin mulki ɗan kabilar Ibo ne kawai suka aiwatar da shi domin kashe shugabannin su na arewa. Su wane ne waɗanda suka gudanar da wannan juyin mulki? Ga su kamar haka. Shugaban wannan juyin mulki dai shine Major Chukwuma Kaduna Nzeko, sai kuma Major Timothy Nwatuego, sai kuma Major Emmanuel Nfajuna, sai kuma Major Humphrey Chukwuka, sai kuma Major Adewale Ademuega, sai kuma Major Donatus Okafo. Donatus shine babban jami'in tsaro na Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa. Donatus yana iya magana da yaren Hausa tartar da kuma yarensa na Ibo. Donatus amintacce ne a wajen Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa, domin kuwa yana iya shiga gidansa a kowane lokaci a kuma kowace rana ba tare da ana zargin sa da wani abu ba. Haka dai, daga ƙarshe dai Donatus ya ci amanin mai gidansa. Ƙarshen shirin namu ne yau kenan. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode, mu tara shiri na gaba.